zai iya faɗan wannan magana ba mamaki ba ne, saboda maulanmu shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu ya ce man sabbana walam yatub mata kafiran. Duk wanda ya zage mu bai tuba ba zai mutu ne a kafiri. sai ba a gane abin da shehu Ibrahim Inyas yake son faɗa ba, sai wasu suka sha'a yanzu shehu mutum yana cewa shehu kaza ne shi kenan zai mutu a kafiri. To ka gani sai ba a gane abin da shehu Ibrahim Inyas yake nufi ba. To yanzu ai gashi an gane, saboda shi wannan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da ya fara da bayan Allah, sai ya zo waliyan Allah irin su shehu Ibrahim Inyas, shehu Ahmad Tijjani, shehu Abdulkadir. Wayannan waliyan Allah ne babba, duk ya bi ta kansu. Yanzu to yake so ya bi wai ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana son ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wanda ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓo Allah ne. In ka taɓo Allah a mashirki zaka mutu in dai baka tuba ba tun daga farko. Saboda haka wannan shine maganar shehu Ibrahim Inyas. Gashi nan shi ma yanzu dakta tun a wannan lokaci wannan magana da yi, gashi ne yanzu ya taɓa waliyan Allah, ya taɓa su shehu Ibrahim. Yanzu gashi ne yana son taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai ya ma taɓo sa ne saboda ya ce baya neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa iyazu billah. Saboda haka yin haka alama ce ta munafukai, musan da haka. Domin munafukai tun a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka suke, in suna faɗo sauran mutane wane da wane da wane, kai har wane san ambato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki, haka suke yi. Sai wata rana lokacin da za a je yakin Tabuka, sai munafukai suna cewa kai kaga ban taɓa ganin matsowaci kamar Umar, Usman, Aliyu, Abubakar, ai ban ga matsorata kamar su ba a yaƙi. Ba sa yin gaba da gaba su ƙale mu je gaba, ai matsorata ne su. ai wannan ya ce kai wancan ma wancan ma wancan ma, sai wani ce kai shi ma Muhammadin ba matsoraci ba ne, wa iyazu billah. sai wani daga cikinsu mai ɗan ƙarfin imani sai ce kai munafiki ne, ba zan zo na tare da kai ba, ba zan iya zama da ku ba. Ya ce zai faɗa abin da suka yi gugun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ɗau hanya kafin ya faɗa manzon Allah, kafin ma ya isa, Allah subhanahu wa ta'ala ya so kanwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan aya, wala in sa'altahum la yaquluna innama kunna nakhudu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tattazi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum in na'fu an ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifatan bi'annahum kanu mujrimin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya rasulullahi, idan ka tambaye su munafikai kazan za su ce maka inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, ai muna dan wasa ne, muna dan fira, ba da gaske bane, ko muna dan wasa ne haka sai muka faɗe manzon Allah a ciki. Amma ta inda ta gaske muke hakikani da manzon Allah muke, ai ba za mu yi haka ba, ko dai dan wasa ne haka amma ba da shi muke ba. Abin da za su ce kenan. To in suka ce maka kai rasulullahi, Allah ya ce me zaka ce musu? Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tattabi'un. Yanzu da ayoyin Allah da Allah da manzansa kuke son yin izgilanci? Yanzu su wa'annan ne za ku ma izgilanci? To ka gani shi ma Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya fara sanya wani tawili akan ai ko yayi kaza kaza, ai ku ba ku gane wani ai girmamawa ne yake so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya nuna shi ne daban ne, har da bada misali akan cewa ka san in mutum yanzu yana nuna wani da wani da wani, kai har wani ma ai girmama shi ake yi. To amma ai malamai mai ake lura da shi, siyaƙin maganar kaza a lura da shi. Yanzu da a ce ya ce wane da wane da wane mutanen kirki ne, kai har wane ma mutumin kirki ne, me za a ce?
ba yaban wani aka ce kai ba, za a ce ban shi kai, amma sai ka ce wani baya azumi, wani baya azumi, wani baya azumi, kai hau wancan ma baya azumi, sai ka tura ai girmamawa ka mishi, kaga nan ba girmamawa bane. To shi ma siyakin maganar da ya fara bi da shi wane da wane da wane, kai har manzon Allah ma baya neman ceton shi, in ji shi, wa iyazu billah, wai shi baya neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga siyakin maganar ne ba zai